Baba, ka ga wata babe kuwa? Aha ba ka itis wannan babe kuma kana ganin mace da saurayin ta kace wani babe kai ka cika neman wallahi tashi hankali. Wallahi wannan ba saurayin ta bane, kanin ta ne, kai ba ka gani ne? Kai aboki na bari an gaya ma ni ba ruwa na wallahi. Ba da ni za a yi. Kanin ta ne na gaya ma. To sai ka je ni kaga tafiya ta ma wallahi. Ba karamar sa'a kika fa da kika same ni. Sabida ni na kasance ba na zama a nan kasar. Yau ina Malaysia, gobe ina Amerika. Ni dan dubi ma fa ake kira da. Me kuma dubi? Baki san dubi ba? Ina nufin to Dubai, saboda ni yawala ma ake ce min ma. Na fi ba hali yawo kin ganni nan. Ya kamata in miki yanda zaki gane mu Larabawa, dan mun zauna da Larabawa muna so mu ga mace ta gane muna son ta. Abu ɗaya muke yi ta gane. To kin ga abin da muke yi. Peru. What do you do? Lafiya? Me haka? Malam dan Allah gashi ka je shago ka sai makilin ka dinga brush. What? Gaba ta kai mu.